Mutuwar sojoji 22 a Najeriya yau ita ce a bar tattaunawa. Hakan duka ya faru ne biyo bayan wani gumurzu da aka yi tsakanin 'yan ta'addan ISWAP, inda ta bangaren sojin Najeriya su ma suka hallaka 'yan ta'addan ISWAP guda 70 a wannan gumurzu da aka gudanar. Duka hakan ya faru ne a Timbuktu Triangle da ke jihar Borno, inda Major General Edward Buba shi ya sanar da wannan rahoto. Bugu da ƙari ya ce haka sojoji 22 suka rasa rayukansu, yanzu za ku ji kamar yadda Major General Edward Buba ya gabatar. A wannan gumurzu da ya gudana tsakanin sojin Najeriya da 'yan ta'addan ISWAP, shine 'yan ta'addan ISWAP suka yi amfani da nakiyar ƙasa wadda ɗan adam in ya taka take iya fashewa. To wannan nakiya da 'yan ta'addan ISWAP suka shuka, inda wasu daga cikin sojin Najeriya daga cikin 22 nan suka gamu gidan gaskiya bayan sun taka, inda wasu daga cikin 22 su kuma a fagen fafatawa na ba ta kashi da bindiga suka rasa rayukansu. Allahu barkatu. Yetti on sanne gam ko o waɗi hande ɓiɓɓe Niger fuu fama minon goto ɓiɓɓe Niger suudu babu non mi yi'i ñande fuu minon gotel mi ɓurayna a ɓuray kam gam ko nasara hi jonction point de jonction amen woni Niger leydi amen noon min gala leydi fuu ko ɓuri Niger. anna pullo Difa na pullo Tera na pullo Dogon Dutse min noon fuu no goto gollal gam leydi amen Niger ɓuri fuu waɗan fuu ko mi waɗan leydi amen Niger yahan yeeso ɓuri ñandu fuu mi nanan RFI Niger woni gaɗa leydi fuu ɗum kay wala mi hiɗa ɗum amma shin menene gaskiyar bayanin da wasu gidajen jaridu suke yadawa na cewa Bello Turji ya zama tarihi? To a gaskiyar abin da na sani dangance da wannan, a jiya 18 ga watan 5 hedikwatar tsaron Najeriya ta fitar da wannan sanarwar. Kai tsaye daga fitar da wannan sanarwar, gidajen jaridu da sauran wasu al'umma sun ka dinga daukar wannan bayanan cewa Bello Turji ya zama tarihi domin an samu nasarar kashe shi har lahira. Kamar yadda wasu gidajen jaridu suka bayyana, sun bayyana cewa an samu nasarar kashe Bello Turji kuma ya mutu har lahira, amma fa a zahirin gaskiya har yanzu babu wani wanda ya tabbatar mana da hoton gawar Bello Turji ko kuma wani makamancin haka wanda zai tabbatar mana cewa lalle tabbas Bello Turji ya bakunci lahira. Gaskiyar abin da na san dangance da wannan shine a jiya da jami'an tsaro Operation Fansar Yamma sun samu nasarar fasa wani sansanin 'yan ta'adda a wani local government da ke Isa a jihar Sokoto, wanda alhamdulillah sun samu gagarumar nasara wajen yaki da wa'annan 'yan ta'addan. A takaice dai fatan da muke Allah ya tabbatar da mutuwarsa, ba ma shi kaɗai ba, Allah ya tabbatar da mutuwar duk wani wanda yake da sa hannu akan ta'addancin da yake addabar al'umma a ƙasar nan baki ɗaya. Allah ubangiji ya samu dace ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin baki ɗaya a ƙasar nan.